ta yi sabuwar waya amma ban san sunan wayar ba kuma ina son in san sunan wayar sannan ina son sanin ina ta suwo ta a kasuwa ne ko a shago ko gurin ɗin ta kaka da yiwuwar baras zai iya kama wayar don bata san yana yawo cikin iskar titi ba lissafinta ba zai iya shigowa cikin hotel har ya kama wayar ba kuma na fuskanci wayar karama ce da ita me kake tunanin zai faru idan baras ya kama wayar dan basi idan hakan ta faru wa kake ganin za a zarga mai gida ana ashe lissafi na lissafa daidai kenan to idan ka samo sunan wayar ka zo ina son ganin ka sai mu nemo antivirus din da zai daidai da wayar ok mai gida inda rabbana ba wala